To kaji. A yanzu haka dai babban asiri ya sake tonuwa a dangane da kungiyar nan ta ta'addanci ta ƙasa Najeriya, wanda asirin waɗansu manya-manya ya tonu a dangane da neman sulhun da ake yi a yanzu, kuma a dangane da zaman sulhun da aka fara a yanzu. Amma dai kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu mu na yau da kullum, ku fara biyo mu da subscribers, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Hakika a yanzu haka dai asirai sun fara tonuwa a dangane da zaman sulhun da ake ta kokarin yi, wanda aka tabbatar da cewa akwai sa hannun waɗansu manyan shugabanni a dangane da kashe-kashen da ake na rayukan mutane, duba da yanayin yadda aka taso 'yan ta'adda a gaba. Yanzu haka su kuma shugabannin sai suka taso mutane a gaba wajen ganin cewa za a yi sulhu da 'yan ta'adda su Bello Turji Kacalla, wanda wannan sulhu da za a yi da su shine zai tabbatar da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali, wanda kuma hakan ko kaɗan ba hakan ba ne. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi a dangane da zaman sulhun da ake ƙoƙarin yi da shi kansa a shugaban ƙasar Najeriya da kuma su kansu 'yan ta'addan, wanda yanzu haka an fara aiwatar da zaman sulhun a cikin jihar Katsina, wanda kuma 'yan ta'addan a zaman sulhun da ake yi da su sun tabbatar da cewa ba za su iya ajiye makamansu ba, za su zauna ne da makamansu tare da niyyar ganin cewa za su zauna da shirin kota kwana, wai wajen ganin cewa kada a kawo masa hari a cikin su kansu inda suke, wajen ganin cewa har yanzu akwai ragowar gaba tsakaninsu da mutanen da ba su tuba ba. Wannan su ne dalilan rike makamansu a hannunsu, wanda ba za su taba sakin makaman nasu ba har sai sun tabbatar da cewa babu wani sauran wanda ya kasance 'yan ta'adda a cikin daji. Wai yanzu kaji 'yan ta'addan ne za su fara farauta 'yan ta'adda a cikin dajin Zamfara da kuma dajin Katsina da kuma dajin Maiduguri, wanda yanzu haka suka ɗau alƙawarin hakan, wanda suka rike makamai wajen ganin cewa ba su iya bada makaman nan ba har sai sun kawo ƙarshen dukkanin wani ɗan ta'adda a cikin ƙasa Najeriya, wanda kuma wai hakan ita kanta gwamnatin ƙasa Najeriya ta yarda da hakan, wanda kuma ya tabbatar da cewa hakan shine abin da yake jawo babban matsala kuma yake jawo babban kalubale a dangane da gwamnatin ƙasa Najeriya. Idan an tuna ba a manta ba, a kwanakin baya su kansu 'yan ta'addan an ce za a yi zaman sulhu da su, wanda har aka yi zaman sulhu da Bello Turji Kacalla, kasurgumin ɗan ta'adda, ogan 'yan ta'adda. Sannan kuma bayan an yi zaman sulhu da shi kansa Bello Turji Kacalla, ya tabbatar da cewa ya daina dukkanin wata hada-hada da yake ta ta'addanci. Sai dai daga baya kuma Bello Turji Kacalla ya ci amana su kan sojojin Najeriya, ya zo ya ci gaba da ta'addancinsa ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Sannan kuma aka ba shi babbar dama a cikin ƙasar ta Najeriya. Irin waɗannan damammaki da ake bayarwa, lalle babu shakka su ne damammakin da suke matuƙar rikida 'yan Najeriya, sannan kuma suke rikida waɗansu mutanen na kirki su zama na banza, wanda aka tabbatar yanzu da cewa wai ai su 'yan ta'addan zalunta su aka yi, shi yasa su ma suka fito suna ɗaukar fansa a dangane da irin zaluncin da aka yi masu. Wannan shine dalili wanda ake bayyana hakan a yanzu haka. Lalle babu shakka to lalle dole ne a tsauna a yi taka tsantsan a dangane da al'amarin ta'addancin na cikin ƙasa Najeriya, wanda a yanzu haka ake ganin cewa 'yan ta'addan su ma cutar su aka yi, shi yasa suka fito suke ɗaukar fansa a dangane da al'ummar ƙasa Najeriya, wanda akan hakan kuma mutane da dama sun yadda, wanda ake sulhun da su. Yanzu kuma ake ganin cewa ya kamata a wanke su dukkanin irin laifukan da suka yi sun ci banza, al'ummar da suka kashe sun ci banza, al'ummar mutanen da suka yi zina da su sun ci banza, wato kuma da kuma dukiyoyin al'umma da suka salwantar a cikin ƙasar Najeriya duka sun ci banza, ba tare da tunanin cewa za a hukunta 'yan ta'addan ba. A yanzu haka ana ganin cewa zaman sulhun da su shine abu mafi a'ala da ya kamata a ce an yi a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda kuma hakan babban dafi ne ga su kansu a shugabannin ƙasa Najeriya da su kansu kuma al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙasa Najeriya. Duba da yanayin yadda ya kasance su 'yan ta'addan ƙasar Najeriya a yanzu haka suna ikirari wajen ganin cewa 'yanci suke nema, tare da kuma ganin cewa sun kwaci 'yancin nasu a kan ƙasa Najeriya, duba da cewa an zazzalunce su ne ba ɗaya ba biyu ba a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda suka ce su a matsayinsu na Fulani an kwace masu shanu, an yi wa an tarwatsa su daga inda suke zaune, sannan kuma an zalunce su sosai, su ma shi yasa suke ɗaukar fansa. Amma a yanzu lokacin ɗaukar fansar su ya wuce, don haka za su dawo su jone da al'umma a sake zama ɗaya. Idan dai har an sake zama ɗaya, an zauna da gaskiya da amana, to kuma babu abin da zai sake faruwa shiga tsakanin su da mutanen da suke zalunta, wanda akan haka suka yi alkawari kuma ya tabbata cewa sun yi alkawarin, wanda kuma hakan ake ganin cewa babbar illa ce ga ita kanta ƙasa Najeriya idan ta amince da irin wannan
wannan alkawari da su kansu waɗannan 'yan ta'adda suka yi. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi a cikin wannan alkawari na 'yan ta'addan ƙasa Najeriya, wanda kuma ake a tabbatar da cewa sun tuban ne ko kuma ba su tuba ba. Lalle babu shakka a yanzu haka dai masu sauraro mabiyanmu kuma suna ta bibiyar mu wajen ganin cewa an gane waɗanda shugabannin da suke goyon bayan 'yan ta'adda tare da ɗaure musu gindi tare da basu fasira da kuma sata amsar cewa idan irin wannan ta taso lokacin da aka ritsa su aka kuma tabbatar da cewa an ritsa su din, to kawai su fito su ce sun tuba kuma sun daina irin abin da suke yi, har sai al'amarin ya wuce su sake komawa daji su ci gaba da ɗaukar mutane suna kashewa. Babban abin da zai baka mamaki a dangane da 'yan ta'addan da suka zo neman tuban, gabaki ɗayansu babu wasu kuɗaɗe a jikinsu, babu wani abu da yake nuna cewa suna da kuɗaɗe. Sannan kuma ya tabbata da cewa su wa'annan 'yan ta'adda kuma 'yan ta'adda ne wa'inda suke ɗauke mutane da cewa sai an ba su miliyoyi. To ina ne inda suke kai miliyoyin? Dole wa'annan 'yan ta'adda akwai inda suke sa su, kuma akwai ribar da yasa ake sa su. Wannan abin da yasa ake sa sun ba don komai ba sai dan su tara kuɗaɗe, bayan sun tara kuɗaɗen su abin da suke so da kuɗaɗen su bishasha. Wannan shine abin da yasa ake saka wa'annan a su kansu 'yan ta'addan. Sannan kuma su masu gidan nasu su ne inda suke kwashe kuɗaɗen su basu da 'yan abin da suka ga dama, su basu kawai, su basu kwayoyi, su basu giya, su je su aikata abin da suka ga dama. Babu abin da ya dame su dai sun sayo masu makamai sun saka su a daji kuma sun sa suna ɗauko mutane suna karɓar kuɗin fansa. Akan haka ake yanzu haka kuma ana bincike a dangane da manyan da suke ɗaurewa 'yan ta'adda gindiya a cikin ƙasa Najeriya, wanda kuma asiri dau yake da tonuwa. Asiri yana tonuwa. Mu ma masu sauraron mu ne da kullum ku ci gaba da bibiyan mu ma za mu kawo muku shi da dumi-dumi, domin kuwa al'amarin da yake damu mu a yanzu na rashin tsaro ne shine babba, sannan kuma sai yunwa da sauran abubuwa a cikin ƙasar nan ta Najeriya. Amma yanzu al'amarin tsaron a shine aka fi dagewa kuma aka fi kai kawo, duba da cewa kullum 'yan ta'addan ƙara hauhawa suke, sannan dabbobi ƙara ƙaruwa suke, gani suke kamar ta'addanci shine abu mafi sauki wanda zai kawo ɗan adam kuɗi, wanda mutane da dama zuciyarsu take juyawa su koma 'yan ta'adda su ci gaba da cutar da al'umma 'yan uwansu waɗanda suke da a cikin su suke su koma kamar dabbobi. Da suna mutane su rikida su koma dabbobi. Abinda ake yi kenan yanzu haka a cikin ƙasa ta Najeriya. Sannan kuma ake ganin cewa hakan shine daidai, musamman bangaren dan ta'adda Bello Turji da dan ta'adda Bello Gibdi. Su dukansu mutane ne waɗanda suke yin wannan ta'addanci ba tare da duba abin da zai je ya dawo ba. Dogo Gidi shahararren dan ta'adda ne, Bello Turji shahararren dan ta'adda ne, da sauran irin 'yan ta'adda waɗanda suke kananu irin su shi kansa Ɓaleri Fakai da sauran 'yan ta'adda, kuma suna yin ta'addancin ba tare da ganin cewa gwamnatin Najeriya za ta iya ɗaukar mataki a kansu ba. Sannan kuma yanzu an zo ana cewa za a yi zaman sulhu da 'yan ta'addan. To menene amfanin zaman sulhu? Tambayar da al'umma suke kenan a yanzu. Masu sauraron mu ne da kullum ku sa mana a comment section idan kuna goyon bayan wannan zaman sulhu da za a yi da 'yan ta'addan ƙasa Najeriya. Muna jin ra'ayoyinku. Mun gode.